Yana nake karanta wani magana da mai hikima mai kyau da wani ya rubuta, ya ce shi abin da ya sa ya fara tashi da daddare yana sallah shine lokacin da ya samu labari cewa idan kana sallah da daddare ko da raka'a ɗaya ce wani haske na fita daga gidanka yana zuwa sama ta dalilin kana sallah. To idan mala'iku suka ga hasken nan ba abin da za su yi banda su yi taima addu'a, suna roƙon Allah ya rufa ma asiri ya ma maganin komi da ke damunka na duniya da lahira. Radda suka daina ganin hasken nan sai su ce me ya samu, me ya faru, mun daina ganin haske daga wurin wannan. Idan suka gano aka ce ai baka da lafiya ne, ya sai su ci gaba da roƙon Allah ya baka lafiya. In ka mutu ne su rika neman ma gafara, in wani damuwa ne ya hana ka yin su rika neman ma mafita. Amma mutane nawa ke tashi, mutum zai kwana ya wuni rungume da waya, amma da daddare ya tashi ya raka'a ɗaya tal ba zai iya ba. Kuma inda rana ne sai awa ɗaya yana gaya ma matsalolin shi. Me yasa ba kai minti 30 kana faɗin matsalolin na wurin Allah ba? Kana gaya ma wanda bai da magani. idza shtakawta ila ibn adam fa innama tashki rahima ila alladhi la yarhamu. Duk lokacin da ka kai kuka wurin dan adam, ka kai kuka, to ka kai kukan mai rahama ne wurin wanda bai da rahama. In ka je kana yi ma adam kuka kaza ya dame ka, kaza ya dame ka, to shi dan adam yana da rahama? To ka kai kukan mai rahama wurin wanda yake zero, to shi me zai ma yanzu? So da haka kai ga lokaci nan, ga dama nan, ga abu nan, babu wani abu face annabi ya gaya mana mafita. Mu ne ba ma amfani da mafitan mai aiki da ita, shine ya zama mana matsala. Allah ya ba mu mafita. يا صاحي كي تستريح